To fa ita sabuwa. To masu kallo, a yau shahararru kuma fitattun bidiyoyin Jaruma Ummi Rahab guda biyu za mu kawo muku. Amma kafin mu kai ku ga zuwa wannan fitattun bidiyoyin, ku danna mana subscribe a tashar mu ta Kukan Arewa TV. Ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyon, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zanen mun ɗora. To masu kallo, ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin kallon waɗannan fitattun bidiyo na Jaruma Ummi Rahab. Mun gode. To masu kallo, ɗaya daga cikin fitattun bidiyon Jaruma Ummi Rahab kenan. Amma kafin mu kai ku zuwa na biyu, ku danna mana subscribe a tashar mu ta Kukan Arewa TV. Ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyon. Ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.